Ah, to kai inda zaka gane matsalar da gangance yau zaka samu malami yana koyarwa a makarantar gwamnati sai ka samu bai wuce sau uku yake zuwa a wata ba ana bashi albashin naira 50 idan yazo makaranta na dauke shi zan bashi 15,000 ne a wata amma bai isa yazo sau 6 ba dole yazo sau 7 kuma ya yadda